danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon ba ɗaya gari ba a kai gayu ku goma na gayu kai ku zo ga aikin ya samu ya kuke wacce bayar Allah da kuke ganin ta na rade ina target inda tana wucewa ta nan layi ina so in samu soyayya ta amma abin ya ci tura kun gane to yanzu zamu haɗa wani setup da ku ne zan aiki za ku yi na kuɗi zan biya ku ba damuwa ba za ku je ku anshe min wancan jakan da yake hannunta amma ba wai kun uska mun kun kwace wani kun sata kun samu ganima a za mu yi shiri ne kuna zuwa ku dan shiga wacce kwanar wancan kwan ta shiga ka mu kuma idan zan biya ku kan ku da mu za a duba a kan ku je za mu gargare ko kusa a je aiki kawai ina nan kan ku da mu garu ina suka bi ina ɗayan yayi ya fita nan kawo da wannan da ka aikin ku ya ƙari to shi kenan abinda nake so da ku ka san shi lamari na rayuwa yawwa kai ka fi shi aiki ko tafuwa ka ɗau 300 ka bashi 200 to shi kenan ka ɗau 300 ai an dan yaga gaskiya to ba da mu ka ɗau 300 ka bashi 200 yawwa aiki to baba fa ga abin da ya bayar fa nawa ya bayar 500 ya bayar zan dau 300 baka 200 a kuma kai ma haka bayan tare muka yi aikin nan to abin da ya faɗa kenan a ni ban yarda ba gudu akai ba gwara mu je wajen shi ba gudu akai ba a ni ban yarda ba ina ga miki ga kake na an so miki yan iskan yara ne wannan ba sa ji nan unguwar namu muna da irin wayannan iskan amma fa na sha wuya fa sai da muka kusan karaɗe garin nan sinan in bisi Allah sarki Allah maka albarka na gode da Allah amma ke a wallahi kike ne haka mata wallahi a dan layin nan da nake to kuma ke ai bai kamata a ce akwai abubuwan da nake so dama tun da daɗewa ga miki amma tun da yanzu Allah ya kawo sanadi kin gane gaskiya na daɗe ina ganin kina wucewa ta nan kina burge ni wallahi ya kai Allah ba 500 ka ba mu kace mu raba ba wannan ba su kwace min jakata ba ashe da mun da kai aka hada baki aka kwace amma gaskiya na yi mamaki ashe da mun da kai za hada baki a kwashe min jaka ga kana kawo mutumin kirki ashe kai bata ganne ban sani ba see you Allah shirye irin ku ga nan kun bata mun tage wallahi kun kace ni kun rusa mun tage din how many years na bata kun kace ni wallahi yau ku gon kudi na tunda kun bata mun ku iya cin arziki ba kuma ka san ba zai yi ba yi ban gane ba zai yi ba sai dai ka mana gani ku bata mun tage kuma ku tawo da kudi a ba zai yi ba kuwa kuma ka nuna ba za ka yadda ba mu tara mu yi gaba mu ba ruwa ba damuwar mu bane tunda kai ba ka ji danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun